maganan gawawakin matan da suke kwanciya asibiti. Waɗannan mutanen ma ba su tsira ba. Mu ji tsoron Allah. Mu san cewa dukkan mu nan za mu mutu. Kuma akwai hisabi. Cikin biyu ne wuta ko aljanna. Kaddara yarka aka yiwa ko mahaifiyarka ko ɗaya daga cikin kannanka ko yayyanka ka misalta irin bakin ciki da tashin hankalin da zaka shiga. Wallahi iyayen yaran da ake yi fiyade sun ji fiye da yadda zamu misalta a zuciyarmu. Mun samu labarin iyayen yaran da suka hadiye zuciya suka mutu saboda an yi wa ƴaƴansu fiyade. Wasu sun zautu. Wasu sun samu hawan jini har barin jikinsu ya shanye. Fi sabilillahi. Me mutum zai faɗa wa Allah ranar kiyama? Da wani ido zai kalli al'ummar da yayi rayuwa a cikinta? Ta ya hankalin mutum zai kwanta bayan ya aikata wannan barna? Daga ƙarshe muna ƙara godiya ga Foundation in Future Assured da suka ba mu damar gabatar da wannan darasi. Domin suna matuƙar ƙoƙari wurin magance wa ƙananan yara da iyaye mata matsalolinsu. Mun gode Allah ya saka waɗanda suka kafa wannan ƙungiya da alkhairi.